karya ci abinci tare da kai, ana kar ya zo ya musharaka cikin cikin abin da kake da shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. in mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ke wannan bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan wannan shiri muna yi muku maraba a wannan sabon shiri namu wanda muke gabatar da shi a ƙarƙashin taken ta'al nu'minu sa'a, shirin da muke tattauna mas'aloli na imani, muke yin darasi akan ayyuka na imani don mu san su, don mu yi ƙoƙarin yin aiki da su. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya waffaƙa mu wajen yin aiki da abubuwan da muke ji, kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah maɗaukakin sarki ya sa imaninmu ya ƙaru ya cika, wato ya zama kammalalle. Sa'an nan kuma ibadoji da muke a cikin wannan wata mai albarka, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Ganan kwanaki sai tafiya suke ta yi na wannan wata, musulmai a ko'ina a duniya sun fara shirin ban kwana da wannan wata mai albarka, wannan wata mai albarka wanda yake cike da alkhairi, wanda ya zama mausimi, wato lokaci na ibada. Don haka muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, ya samu ci gaba da wato ibadoji da muke yi a cikin wannan wata har iya rayuwarmu. A shirinmu da ya gabata mun tattauna akan wasu mas'aloli ko wasu ayyuka daga cikin ayyuka na imani. Daga ciki akwai abin da ya shafi wato faɗin alkhairi. Faɗin alkhairi yana daga cikin ayyuka na imani, mutum ya zama kullum alkhairi ne ke fita daga bakinsa. Sa'an nan kuma da karrama baƙo, da karrama maƙwabci, da umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Duk waɗannan suna daga cikin ayyuka na imani, waɗanda wajibi ne mu zama muna aiki da su. A yau insha Allahu za mu yi magana ne akan wani babban aiki daga cikin ayyuka na imani. Kusan za mu iya cewa shine aiki mafi girma a cikin ayyuka na imani, wato shine tauhidi, kadaita Allah maɗaukakin sarki. Kadaita Allah maɗaukakin sarki. Lallai Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu ne gaba ɗaya kawai don mu bauta masa. Bauta masa nan abin da ake nufi shine mu kadaita shi da bauta, mu yi ikhlasin wannan bauta, mu yi masa shi kadai. Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah madaukakin sarki yake cewa ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mini, ban halicce su don komai ba sai don su bauta mini, ma'ana sai don kawai su kadaita ni da bauta, su kadaita ni da bauta, su bauta min ni kadai. Wannan shine tauhidi. Bauta ma Allah shi kadai shine tauhidi, wato kadaita Allah da bauta. Don haka kawai Allah madaukakin sarki ya halicci bayi.
Allah ce bayi bukatan wani arziki a wurinsu, bayi bukatan kuma su ciyar da shi, saboda Allah maɗaukakin sarki shine mai azurtawa, shine mai arzurtawa, shine mai arziki mai arzurtawa, kuma shine mai ƙarfi. Don haka wannan shine dalilin da yasa Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutane gaba ɗaya, kai kuma shine dalilin da yasa Allah maɗaukakin sarki ya aiko manzanni. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah maɗaukakin sarki yake cewa haƙiƙa mun aiko da manzo a cikin kowace al'umma akan ta bauta ma Allah, akan wato mutanen su bauta ma Allah maɗaukakin sarki kawai, kuma su nisanci ɗagutu. wannan shine dalilin da yasa Allah maɗaukakin sarki ya aiko manzanni, ya aiko manzo cikin kowace al'umma kawai wato su kira mutane akan bautar Allah shi kadai, shi kadai, kar a bauta ma kowa sai shi kadai. sa'an nan kuma su kafirce ma duk wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba, shine tagut. Tagut shine duk wani wanda ake bauta masa, aka ba shi wani, aka wuce iyaka game da shi ko a kansa, aka ba shi matsayi na Allah, ake bauta masa ko ake masa da'a wacce ta bauta, to wannan shine dagutu. to don haka annabawa sun zo suna kira zuwa ga abauta ma Allah maɗaukakin sarki shi kadai, a nisanci duk wani abin bauta wanda ba Allah ba maɗaukakin sarki, shine dagutu kenan. shi yasa Allah maɗaukakin sarki cewa ma arsalna min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah yake cewa bamu aiko wani manzo ba face muna yi masa wahayin cewa babu wani abin bauta sai ni, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah yake cewa bamu aiko wani manzo ba face muna yi masa wahayin cewa babu fa wani abin bauta sai ni, don haka fa'buduni, ku bauta mini. wannan shine saƙon da annabawa suka zo da shi. dukkan manzanni dukkansu sun zo ne suna kira ga wannan. babu wani manzo guda ɗaya da ya zo yake kira a bauta ma wani wanda ba Allah ba, kuma dukkan manzanni sun zo suna kiran cewa a bauta ma Allah shi kadai. wannan shine ma'anan tauhidi, a tsarkake ma Allah madaukakin sarki ibada. dukkan ayyukan ibada mu yi su ga Allah madaukakin sarki shi kadai. don haka Allah madaukakin sarki saukar da littattafai don a bauta ma Allah madaukakin sarki shi kadai. don haka Allah madaukakin sarki ya halicci wuta da aljanna domin ya sa 'yan wuta, ya sa masu tauhidi a gidan aljanna, ya sa masu shirka a gidan wuta. don haka Allah madaukakin sarki ya farlanta jihadi domin masu tauhidi su yaƙi masu shirka, don ya zama addini kawai gaba ɗaya na Allah ne shi kadai. don haka a takaice tauhidi shine gaya, bauta ma Allah madaukakin sarki shine gaya na halitta, kuma shine gaya na saukar da shari'a gaba ɗaya. shi yasa Allah madaukakin sarki yayi ta kira a cikin alkur'ani cewa a bauta masa shi kadai, yayi ta saukar da dalilai akan a bauta masa shi kadai a cikin alkur'ani. kusan alkur'ani ya zama gaba ɗaya mafi girman abin da alkur'ani yake magana akai shine gaba ɗaya shine tauhidi. kai gaba ɗaya alkur'ani yana magana ne ma akan tauhidi, tunda alkur'ani in mun duba zamu ga imma yana bayanin siffofin Allah ne madaukakin sarki da sunayensa, wannan ma tauhidi ne ta Allah wajen sunayensa da siffofinsa, ko kuma yana bayani ne akan abauta ma Allah madaukakin sarki shi kadai. wannan kuma shine hakikanin tauhidi, wato tauhidul ibada, ayyukan da bayi za su yi. ko kuma yana magana ne akan sakamakon da Allah madaukakin sarki ya yi ma yan masu tauhidi, ko kuma sakamakon da zai yi ma waɗanda suke shirka. duk wannan zai zama
in yana alkur'ani yana magana akan aljanna, wannan sakamakon masu tauhidi kenan, ko kuma yana magana akan wuta, wannan sakamakon masu shirka kenan. ko kuma mu ga alkur'ani yana magana ne, yana bamu labarin al'ummomin da suka gabata da yadda Allah madaukakin sarki ya yi da su, waɗanda suka yi imani Allah madaukakin sarki ya tsiratar da su. Saboda me? Saboda sun bi tauhidi. Waɗanda kuma suka kafirce Allah madaukakin sarki ya halakar da su. Saboda me? Sun ki tauhidi, sun yi shirka. ko kuma mu ga alkur'ani ya zo na magana akan hukunce ne, yana mana bayanin shari'a, abubuwan da ya shar'anta mana. wannan kuma ai su ne ma haƙoƙin tauhidin, mana aiki da wannan shari'a din a yi aiki da ita ga Allah shi kadai, wannan shine hakikanin tauhidi, shine ayyukan da ake nema a wajen mu bayi da mu aikata mu yi ma Allah madaukakin sarki tauhidi. Kai tauhidi fa shine haƙƙin da yake kan, shine haƙƙin Allah akan bayinsa, kamar yadda ya zo cikin hadisi ingantacce, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Mu'adh dan Jabal radiyallahu an. Mu'adh dan Jabal radiyallahu anhu yake cewa kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wasallama ala himarin lahu yuqal lahu Ufair. Na kasance ina bayan abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma jaki ne, ana kiransa Ufair, sunansa kenan. sai manzon Allah sansa muke cewa ya Mu'adh, atadari ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah. Ya kai Mu'adh, shin ko ka san menene haƙƙin Allah akan bayinsa, menene haƙƙin kuma bayi akan Allah madaukakin sarki? Mu'adh ya ce qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. A'a, ban sani ba, Allah da manzansa ne kawai suka sani. sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. haƙƙin Allah madaukakin sarki akan bayinsa shine su bauta masa shi kadai, kar su yi masa shirka. Su bauta masa shi kadai, kar su yi masa shirka. Ya zama dukkanin ayyukan da'a, dukkanin ayyukan ibada su tsarkake shi ma Allah shi kadai, ba tare da sun yi shi ma wani ba. wa haqqul ibadi ala Allah alla yudkhila man la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an. haƙƙin bayi kuma akan Allah madaukakin sarki shine kar Allah madaukakin sarki ya azabtar da wanda baya yi masa shirka. mana duk mutumin da ya zan baya shirka ma Allah madaukakin sarki, ya rabu da shirka, to Allah madaukakin sarki kar ya azabtar da shi, kar ya masa azaba. ma'ana wannan kawai shine haƙƙin Allah madaukakin sarki akan bayi. to don haka wannan shine haƙƙin bayi akan Allah madaukakin sarki. ma'ana wannan Allah madaukakin sarki zai yi musu ne kawai saboda falalansa. ma'ana duk falalan Allah madaukakin sarki da alkhairinsa da rahamarsa ta shafi duk wanda ya zama zai bauta ma Allah madaukakin sarki shi kadai ba tare da ya masa shirka ba. wato Allah madaukakin sarki ba zai azabtar da shi ba, Allah zai masa ni'ima, Allah zai masa falala da alkhairi. don haka wannan shine haƙƙin Allah akan bayi, wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya dora mana, dole ne mu yi wannan. lallai tauhidi shine haƙƙin Allah madaukakin sarki akan bayi, kuma shine farkon abin da ake umurtan bayi su aikata shi. shi yasa zo cikin wani hadisi din wanda shi ma hadisi ne na wato Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa ga Yaman, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uhum ilay shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai aika Mu'adh zuwa Yaman sai ya ce zaka je ga mutane ne fa waɗanda suke ahlul kitab,
ma'ana mutane ne waɗanda suke kiristoci ahlul kitab. don haka falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu Allah ilaha illallah, ya zan farkon abin da zaka kira su gare shi shine su shaida babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah madaukakin sarki, su shaida lallai kawai Allah shine abin bauta, kuma su shaida lallai annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. fa inhum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim 5 salawatin fil yawmi wal layla. in sun yi maka da'a akan wannan sai ka sanar da su cewa Allah madaukakin sarki ya farlanta musu sallah. fa inhum ata'uka lidhalik, in sun yi maka da'a akan haka fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqa tu'khadhu min aghniyaihim faturad ala fuqaraihim. in sun yi maka da'a akan wannan to ka sanar da su cewa Allah madaukakin sarki ya farlanta musu sadaka wanda za a karba daga wajen wato talakawa masu kudinsu a mayarwa talakawansu. ya ce masa wattaki da'watal mazlum, sa'annan kuma ka kiyayi addu'an wanda aka zalunta. ko wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ina horonka da ka nisanci wato masu daraja iyayen garke na dukiyoyin nasu. in ka zo karban sadakan nan zakkan nan karka karba daga cikin masu daraja cikin dukiyoyin nasu. sa'annan kuma wattaqi da'watal mazlum, sa'annan kuma ka kiyayi addu'an wanda aka zalunta. fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, domin ba ta da shamaki tsakaninta da Allah madaukakin sarki, kai tsaye Allah zai karba. don haka wannan hadisin sai yake nuna mana wannan shine farkon tauhidi kadai ta Allah, falyakun awwala ma tad'uhum ilai, shine farkon abin da ake kiran musulmai zuwa gare shi, ko farkon abin da ake kiran waɗanda ba musulmai ba kenan. in za a kira mutane shine a kira su yadda cewa a kira su da zuwa ga tauhidi, zuwa su yadda cewa Allah shine kawai abin bauta, a daina bauta mu komai. don haka tauhidin nan sai ya zama shine farkon wajibi akan kowa. mutum ya yarda ya yarda a zuciyarsa, sa'an nan ya kirari da bakinsa cewa mi Allah kawai shine abin bauta, Allah kawai shine abin bauta, ya yi ikirari da wannan. don haka dukkan ayyukan da zai yi na ibada dukkan ma Allah madaukakin sarki shi kadai zai yi. sallansa ya zama ma Allah kawai zai yi, zakka ya zama ma Allah kawai zai yi, azumi ya zama ma Allah kawai zai yi, aikin haji ya zama ma Allah kawai zai yi. in zai yi addu'a ba zai roki kowa ba sai Allah madaukakin sarki. in zai yi tawakkali ba zai yi tawakkali akan kowa ba sai ga Allah madaukakin sarki. ba zai ji tsoron kowa ba sai Allah madaukakin sarki. sa'an nan kuma in zai fi son Allah akan yadda yake son kowa. sa'an nan kuma ya zama yana jin tsoron Allah madaukakin sarki, ba zai ji tsoron kowa ba sai Allah madaukakin sarki. sa'an nan ba zai yanka ma kowa ba sai ma Allah madaukakin sarki. dukkanin ayyuka na da'a, dukkanin ayyuka na ibada duka ya yi su ma Allah madaukakin sarki, domin duka na Allah ne madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. kace dukkanin sallata da dukkanin yankana da kuma dukkan abin da zan yi a cikin rayuwata na imani da dukkan abin da kuma abin da zan mutu a kai duka na Allah ne, duka ma Allah kawai zan yi, duka na Allah ne, la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya. wa bidhalika umirtu, kuma da wannan aka umurce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmai a wannan al'umma din, mana farkon mai miƙa wuya zuwa ga Allah kenan madaukakin sarki. don haka wajibi ne bawa ya zama mai kadaita Allah madaukakin sarki cikin dukkanin ayyukan ibadansa. wajibi ne bawa ya nisanci shirka ma Allah madaukakin sarki. wajibi ne mu nisanci shirka, domin shirka tana rushe dukkanin ayyukan bawa, tana rushe dukkanin ayyukan alkhairi na bawa. mutum zai dade ya rayu yana ta yin ayyuka na alkhairi, ayyuka na ibada, ayyuka na imani, na da'a ma Allah madaukakin sarki, amma matukar in zai yi shirka to fa shirka za ta rushe ayyukansa. kai hatta annabawa Allah madaukakin sarki sai da ya gargade su akan wannan.
Allah ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah madaukakin sarki ke cewa hakika an yi wahayi zuwa gare ka da ma waɗanda annabawan da suka zo kafin ka. Ake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la in asharakta, da za ka yi shirka ma Allah madaukakin sarki cikin wani aikin ibada, ka ɗauki wani aikin da ake ya keɓanta ga Allah kawai ka yi shi ma wani wanda ba Allah ba, to la yahbatanna amaluka, da duk ayyukanka za su zube, sun ba su zama masu amfani ba, Allah ba zai baka lada, duk za su ɓaci. la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin, kuma da zaka kasance daga cikin al-khasirin, masu hasara. Don haka wajibi ne mu nisanci shirka. Kai shirka fa shine aikin da idan mutum ya mutu bai tuba, ya mutu har ya mutu bai tuba ba, ya mutu mutum ya zama ya aikata shirka ko yana aikata shirka bai tuba ba har ya mutu, to Allah madaukakin sarki ba zai yafe masa ba, ba zai gafarta masa ba. Sabanin sauran ayyukan sabo, mutum zai iya mutuwa yana aikata ayyukan sabo, to har ya mutu bai tuba ba akan wa'annan ayyukan sabo, to wannan wanda ya mutu akan ayyukan sabo, in Allah ya ga daman ya yafe masa zai iya yafe masa saboda falalansa da rahmarsa da gafararsa. sai Allah ya yafe masa laifuffukansa bisa ganin damansa, in Allah ya ga dama fa, in Allah ya ga dama. Don haka shi yasa ya zama wajibi ne mutum ya tuba daga dukkanin ayyukan sabo, don ba kowa da kowa ne Allah madaukakin sarki ya alƙawarin cewa idan ya mutu yana sabo Allah zai yafe masa ba. A'a, sai wanda ya ga dama ne. To wannan ayyukan sabo fa kenan wanda bai kai shirka ba, amma shirka kan idan mutum ya mutu har ya mutu bai tuba ba saboda wani shirka da yayi ko yake yi, to lalle Allah madaukakin sarki ba zai gafarta masa ba. Allah madaukakin sarki ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dalalan mubina. manzo Allah madaukakin sarki ke cewa lallai Allah madaukakin sarki ke cewa lallai Allah madaukakin sarki baya gafartawa in an yi masa shirka. Idan mutum ya mutu yana shirka ma Allah madaukakin sarki, Allah ba zai gafarta masa, Allah ba zai gafarta masa ba. In dai mutum bai tuba ba har ya mutu bai tuba ba, to Allah ba zai gafarta masa ba. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma abin da ya zama kasa da shirka Allah madaukakin sarki zai iya yafe masa ya gafarta masa. wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida, duk wanda ya shirka ma Allah madaukakin sarki ya bata mai nisa. daya ayar kuma Allah madaukakin sarki cewa wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima, duk wanda wato ya shirka ma Allah madaukakin sarki hakika ya kirkiri wato zunubi mai girman gaske. Don haka shirka yana da hatsari. Kai shirka fa makoman mai shirka mushriki shine gidan wuta. Allah ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah madaukakin sarki ke cewa lalle duk wanda ya shirka ma Allah madaukakin sarki, lalle duk wanda ya shirka ma Allah madaukakin sarki to fa makomarsa gidan wuta ne. Allah madaukakin sarki ya haramta masa gidan aljanna. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lallai duk wanda ya shirka ma Allah madaukakin sarki to fa Allah madaukakin sarki ya haramta masa gidan aljanna. Wa ma'awahu nar, kai makomarsa gidan wuta ce. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, azzalumai ba su da masu taimako. Su ai azzalumai mushrikai. Shi yasa Allah madaukakin sarki a can ya kira shirka da sunan zalunci. ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Annabi Luqman yana yin wasiya ma ɗansa cewa kar kai shirka ma Allah madaukakin sarki, domin shirka zalunci ne mai girma. Don haka shi yasa Allah ya ce nan wa ma lidh-dhalimin min ansar, azzalumai mushrikai kenan ba su da masu taimako ran tashin alkiyama, makomar su gidan wuta ne, su da aljanna ba za su shiga aljanna ba. Wannan yana nuna mana hatsarin shirka, yana kuma nuna mana muhimmanci da girman tauhidi, saboda shine haƙƙin Allah, shine abin da Allah madaukakin sarki ya halicce mu don shi. Allah madaukakin sarki duk yayi halitta ne gaba daya, yayi umurni ne, imana ya saukar da shari'a
gaba ɗaya kawai don tauhidi da kuma don a nisanci shirka. Wannan shine hakikanin addini, shine hakikanin kuma imani da Allah maɗaukakin sarki, wato kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Domin Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne kawai cancanci abauta masa. Shi ne fa wanda ya halitta, shi ya halicce ka, shi ya halitta maka dukkan abin da ke gefe da gefenka, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci duwatsu, shi ya halicci bishiyoyi, shi yake saukar da ruwan sama, shi yake jujjuya rayuwar ku, shi yake ba ku arziki, shi yake mana komai, shi ya cancanta abauta masa. Shi ne ya kamata mu zama bayansa, tunda dama mu mallakansa ne. Shi ya halicce mu ko mu mallakansa ne, kuma shi yake gudanar da rayuwar mu, yake arzurta mu. Don haka gaba ɗaya mu nasa ne, mu bayansa ne. Daman kuma sananne ne cewa me bawa shi kullum yana aikin ubangidansa ne. Don haka wajibi ne masu tauhidi mu nisanci shirka, dukkan ayyukan shirka, kiran wani wanda ba Allah ba, roƙon wani wanda ba Allah ba, zuwa yin sujada a kabarin wani wanda ba Allah ba, zuwa kabarurruka ana roƙon biyan bukata, duk wannan baya daga cikin musulunci, duka shirka ne. Hatsari yana daga cikin hatsari ne. Wa Allah kawai ake roƙo, in za ka yi addu'a ka roƙi Allah kawai shi kadai. wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah kawai ake roƙo, in za ka yi yanka ka yi yanka ma Allah madaukakin sarki. fasalli li rabbika wanhar. Dukkan ayyukan ibada karka yadda ka zama ka yi yanka ma wani, karka yadda ka yi sallah ma wani, karka yadda ka yi sujada ma wani. Duka waɗannan wajibi ne mu nisance su, wajibi ne mu yi imani da Allah na hakika, mu kadaita Allah madaukakin sarki cikin bautansa, mu nisanci shirka, mu nisanci dukkan abin da zai rushe mana imanin mu. Da wannan za mu zama hakikanin masu imani. Amma duk aikin da mutum zai yi na imani matukar idan ba shi da tauhidi, lalle aikin nan ba zai masa amfani ba. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya samu daga cikin bayansa masu tauhidi. Allah madaukakin sarki kuma ya sa mu nisanci ayyuka na shirka. Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da imanin mu, ya samu dace. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri insha Allahu, sai kuma shiri na gaba in Allah ya kai mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don yin tsoron karya ci abinci tare da ana kare zo yi musharaka cikin abin da kake da shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. Dan mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai